Yauwa abokina ga ta can hatu. In ka isa kai mata magana. Wai dama wannan wacce kake magana? Eh mana. Ai bari in gaya ma wani abu da baka sani ba. Na tsara yan matan da sun fi wannan. Dan wannan ni karamin alhaki na dauke ta. Amma tun da ka ce haka, ka cika baki. Har kana ikirarin wai ya rufa ni za ta in gaje ko? To bari in ji zan baka mamaki. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ma'abociyar kyau, mallakiyar zuciyata. Kyanki ya dace da zubinki. Lallai ki halitta ce ta daban, wanda naga ya dace in gwada sa'ata. Ana buƙatar fassararka ko tambihinka akan saƙon da kake ɗauke da shi domin tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Zan iya baka zuciyata daga baya ka gasa ta, bacin ka cimma burinka ka samu abin da kake so. Idan ne haka, to menene ribata? Lallai kina da kaifin basira. Babu namijin da zai same ki a matsayin masoyiya ya juya miki baya. Irin ku ne cikon burin kowane namiji. Ita mace kamar kuɗi take wadda kowa yake burin samu, amma ba kowa yake tattalin su ba bayan ya samu. In dai haka ne, fahimtar ki da so akwai gyara. Domin ita zuciyar masoyi kullum nasara take hange, domin babu faduwa a so. Ko ka fada so ka ci riba. Domin asara ƙarin wayo ce. Ina sha'awa da burin rayuwa da ke. Kana da salo da maganganu na hikima wanda dole zuciya ta aminta da kai. Amma ni ba zan yi gangancin haka ba, da jin kalamanka sun yi kama da na yaudara. Ne miki alƙawari zan shayar da ke soyayya ta, domin tun da kunnuwana suka fara jin zance ban taɓa jin daddaɗan zance kamar naki ba. Tun da idanuwana suke bai su taɓa ganin kyakkyawa kamar ki ba, hanci na bai taɓa jin ƙamshi irin naki ba. Zan ji daɗi idan aka ce wannan zance daga zuciyarka yake. Daga zuciyata yake. Idanuwana za ki kalla ki tabbatar da hakan. Ba ma sai ta kai ga haka ba, domin irin ku ne mace ta kuskuren baku zuciyarta sai ta yi kamar ta rataye kanta daga baya. Zuciyata ba za ka taɓa samun ta ba. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, 'yan mata. Zan iya neman alfarma ɗaya a gurin ki? Ikon Allah, me nake da shi haka har da zan yi maka alfarmarsa? Dama da izini na kasancewa ɗaya daga cikin masu yi miki hidima a so. Zuciyata ta gaya min cewa kina ɗaya daga cikin waɗanda suka cancanci haka. Domin ita mace babu abin da take bukata a duniya kamar kulawa, tarairaya da lallabawa cikin sanyayawa, cikin salo na siyasa, domin kasancewar ta halitta mai rauni. Gaskiya ka iya zance da tsara kalamai, amma ka sani soyayyarka ba ta taɓa tasiri a cikin zuciyata ba. Kin kwankwasa zuciyata, na buɗe miki, na baki masauki. Tunda na ɗora idanuwa na akan ki, na ji ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. A yanzu haka burin idanuwa na shine kallon ki, kunne ya ji sautin ki, hanci ya ji kamshin ki, baki ya furta da daɗin zance a gare ki, hannu ya rubuto saƙon so a gare ki. A takaice burin kowace gaba ta jikina shine hidimta miki. Na ji sarkin tsari, amma ka sani soyayyata ba za ta taɓa zama mallakinka ba.
Ba za an samu nasara kuwa? wallahi har yanzu babu labari kuma kaga wanda ya min baki na. Daman na faɗa ma akwai macen da dole sai an yi macen da za ta gagare ka. Ba gagara ta ce ba, kawai idan kana son abu ba lallai ne ka samu a lokacin da kake bukata ba, dole sai ka yi haƙuri da juriya. Na cika ma baki tun farko, dole sai ta mallaka min zuciyarta kuma za ka ce na gaya ma. Don yi iya gina. Za ka mai kanka. Kai, ku irin nan kawai ni nan zan yi, da me zan ji? Sai an jima. Sunana Ahmad, kafi uwa son ita. Wallahi bai isa ba.